Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Kar ku manta, gar ku sha'afa kuna tare da mu a talabijin na kafar dandalin Taurari TV, inda muke gabatar muku da shirin mu na zamantakewan aure. Wanda ni zan gabatar muku da shi Fatima M Adar, a tare da ni ina tare da babban bako Malam Masha Allah. Assalamu alaikum Malam Abdullahi. Wa alaikum assalam. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Ya gida, ya iyali. Alhamdulillah. To masha Allah. Muna cikin shirinmu na muhawara akan zamantakewan aure. Idan aka ce zamantakewan aure, to me ake nufi da zamantakewan aure? To zamantakewa shi ne aure ibada ne. Kuma sunna ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Da aka umarce mu Adam da ta kyasar can baya da lokacin jahiliya zaman ake kamar dabbobi. Masha Allah. Bayan yanzu manzon mu ya zo sallallahu alaihi wasallam, shi ne aka umarce mu ga irin musulunci ya zo. Shi wannan aure da yake na a takaice ibada ce wacce Allah ya umarce mu da yi, sannan kuma ta kasance sunna ce ta annabi wadda mu ma ya dace mu yi wannan sunna. To masha Allah. Idan aka ce miji na gari, wai me ake nufi da miji na gari? To miji na gari ya kunshi namiji wanda ya tsaya tsayin daka ya bari da shi kulawa. Da aka ce kulawa ya kunshi tarbiyya, cewar da gida, da ba gida dai kulawa daidai gurgudu. Shi ake cewa miji na gari. Mai kula dai da gidan shi dai, komi wanda ya dace dai, wanda Allah ya ce ya yi. Masha Allah, haka yake yi domin cika wannan. To masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, gar ku sha'afa kuma gar ku manta kuna tare da mu a dandalin Taurari TV. To masha Allah, Malam Abdullahi. Aka ce namiji shine yake dora mace akan tarbiyya da kuma 'ya'yanta. Da mace da 'ya'yanta duka dai tarbiyyar su ta danganta daga namiji, shine tubali wanda yake dora su akan tarbiyya. To me ƙarin bayani akan hakan? To namiji haka ne. Tarbiyya namiji ne kamata ya bari shi ne kamata kuma tun da kyara ko ga tun wajen doka amana. Namiji sai da aka ce shi da ci da sha da kulawa da gobe da tarbiyya. Ya doka sai ce an doka wakilin su ta doka. Masha Allah. Idan tarbiyya ta gida duk tana bisan kan namiji. Gaskiya. Insha Allah. To masha Allah. A ɓangaren zamantakewa na aure tsakanin mace da namiji, aka ce tsakaninsu wane ne ya kamata a ce an samu da yawan haƙuri da juriya akan dai fannin dai haƙuri dai na zamantakewan dai aure? A fannin zamantakewa aure ana so cikin gida namiji ya yi mace haƙuri. Ana so namiji ya yi mace haƙuri. Saboda mace kya san an ce ya gani gare su. Suna da rauni. Masha Allah. Wala kenan ana son namiji ko menene cikin gida ya zan ya yi mace haƙuri. Don saboda wasu abubuwa mace kamar bata cika ba duka gida. Kamar kenan yadda Allah ya ce mace tana da rauni, kenan ya kamata a ce shi namiji ya kasance mai hankuri akan abubuwan da ta yi rinka daga gaba. Sai ya gani ya yi kamar bai gani ba. Masha Allah. Wasu abubuwa kuma haka ne duka suna ka gani kai kamar baka gani ka ji kuma kai kamar baka ji ba. So masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji tattaunawan da muke akan muhawara da muke akan zamantakewan aure domin samun mafita akan matsaloli daban-daban. Za mu je dan hutun takaitaccen lokaci, da zaran mun dawo to za mu dora daga inda aka tsaya. Idan kai koke yanzu ne ka zarci wannan tasha tamu mai albarka, kada ka manta da danna subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Dandalin Taurari, taku ce. To Malam Abdullahi, ka ce hankuri ga namiji an kasan shi. Namiji shine ya dace a ce yana da yawan hankuri. Lallai ka cikin gida namiji ya kamata a samu ya yi mace haƙuri. To amma idan ka duba a jihar nan namu ta Tawa, abubuwan da ke faruwa kamar aure yana yawan mutuwa.
aure yana yawan mutuwa. To menene yake kawo wannan matsala ta mutuwa aure gashi nan dai barkatai ba tsari? Abin da ke kawo yawan mutuwa aure shine dai har yanzu dai haƙuri ne. Mu maza ba haƙuri, mata ba haƙuri. Wala mace inda ka aje ta cikin gida ba nan take tsayawa ba, inda ka kai ta ta wuce nan, inda baka kai ta ba, inda ka kai ta wuce nan, inda baka kai ta kuma har yanzu bata kai nan ba. To kamar an ka ce kamar tarbiyyar yara, mafi aksarin yara tarbiyyar su tana lalacewa daga uwayensu sun fahimci suna wasu ɗabi'u waɗanda ba su dace ba, ko dai wani abu wanda bai da kyau haka sun ka kawo ƙara wurin ubanninsu, to babin nan su ba su kamar ja musu kunne haka, ba su tsawata musu akan lamarin. To ya aka ce tarbiyyar yara haka ne, kyaga sai mu koma bisa maganan farko wadda namiji shine zai kula da tarbiyyar gidan shi. Yanzu namiji in kana cikin gida da sahi ka tashi kai na zakarin abin da yara ka san yadda ake ciki, sun yi sallah ba su yi ba kai ne, don dole sai mun tsaya mun yi tsaye mun gyara. Wani lokaci maza wasu akwai waɗanda gaskiya fi sabilillahi ba su kama wurinsu. Ka tashi ka ɗauko ɗiyan mutane an baka amana, dan an ce kurun gana da matsayi sai ka zo kana wasu abubuwan da ya zamanto na walakanci ko kuma na reni, duk wannan bai yi ba. To ya kamata namiji shi ma in dai aka ba ɗauki amana aka ba shi, san an ba shi amana ya kula. Amana ta ka ɗauko daga iyayenta, wani abu ba dan iyayenta ba su so ba suka baka ita, gani ko kenan dole ne ka bata kulawa daidai gwargwado, ita ma ta ɗauki nata matsayi. Gaskiya Madalla. kowa dai ya rike matsayin shi Kowa ya a rike takaice. matsayin shi na cikin gida. To masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu duka anan dai muka ka karshen wannan shirin namu na zamantakewa na wannan satin, sai kuma wani satin idan Allah ya nuna mana. Ga waɗanda suke son ganin shirye-shiryen mu daban-daban na dandalin Taurari TV, da kuma waɗanda suke son shiga kai tsaye cikin shirin domin su ma su zo mu kasance da su tofa albarkacin bakin su, za ku iya tuntuɓa mu akan kafofin mu na sada zumunta irin YouTube, Facebook, WhatsApp da kuma TikTok insha Allah. Da haka nake ce muku ma'assalam sai wani satin idan Allah ya kai mu.